Tech Hausa TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tech Hausa TV channel ce ta technology, channel ce mai fa'ida mai amfani ga al'umma. Wannan channel za ta dinga kawo abubuwa na technology, ma'ana abubuwan da suka shafi application kamar su WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran abubuwan da suka shafi dai application, da waɗanda kuka sani da waɗanda ba ku sani ba. Sannan kuma channel ce wadda za ta dinga kawo muku abubuwa waɗanda suka shafi internet, ma'ana abubuwa ne waɗanda suka danganci yaya ne ake samun kuɗi a internet ta hanyar aiki da application, ta hanyar buɗe Facebook, yadda za ka samu kuɗi a Facebook, yadda za ka samu kuɗi a Instagram, yadda za ka samu kuɗi a WhatsApp. Bayan nan channel ce wadda za ta kawo muku abubuwan yaya ne ake a buɗe YouTube channel daga matakin farko har zuwa ƙarshe. Wannan channel ce mai fa'ida, channel ce mai amfani, don haka ku je ku yi subscribe a wannan channel mai suna Tech Hausa TV. Don haka za mu ajiye muku links a ƙasan wannan bidiyo, ta inda idan kuka shiga zai kai ku zuwa wannan channel ta technology Hausa TV. Wannan channel tana tattare da fa'idodi da yawa, tana tattare da fa'idodi masu ɗumbin yawa, tana da amfani saboda duk wani abun da kuka san ya danganci technology za ku iya samun shi a wannan channel. Wannan channel tana bincike, tana faɗaɗa bincike akan abubuwa na technology. Bincike take yi, tana faɗaɗa, tana kawo muku su. Don haka ga wanda bai je ya yi subscribe ba, za mu ajiye links ɗin a ƙasan wannan bidiyo, sai ku je ku yi subscribe. Ga yadda za ku yi subscribing, wannan alamar ja da kuke gani za ku zo ku danna ta. Bayan kun danna ta sai ku danna alamar rawa ta yadda duk lokacin da suka saka sabon bidiyo za a saka muku shi, za ku gan shi a waya. Sai ku zo ku danna alamar rawa wannan. Don haka ku je ku yi subscribing a wannan channel ta Tech Hausa TV. Channel ce mai amfani, channel ce mai fa'ida, channel ce wadda za ta kawo muku fa'idodi da yawa na wannan zamani. Wassalamu alaikum.